same. Some matter. Sunu si anu deni damur kela daye. Lokachi ne kesa akala ne monyaru. Lokachi ya. Yo lokachi ne ya kiramu alhuma har suka san. Kai. Murtala ne nan garba ka sunu si anu. Tabbas. Ne kungusha dan waka kuma bashir da fadila. Alhamdulillah duniya ta shaida na tabbata da kunji sautukan kukar da tun da ganga in mun bukata sai ta bada mai kawo dan garba su zo su ni na ida kaga saura mata su zo su takar war su sama she kasa sabon arya yarda duniya sai an san ka duniya sai an san ka sai da wani yake kinka lokacin wani ya soka lokacin wani zai soka san da wani ya yar lokacin wadansu suke dauka lokacin wani zai dauka ashe dai kai ashe rabu in har ya yarda makiya sai sun bara zumunci da ne sanu su ga kuma dan garba mai kaho a yau da rarrafe sai ka giga kai da rike gaskiya ta Allah dan garba ka da hanyar da zaka ja babbar zuga ba kare ni babu girman kai ba kai tagawa an zance na sanye kan masoya na masu kauna ta masu bi na wake na a wannan sashin kuma zan tabo magauta na idan fatakin hasadar su ne yasa har nayi suna kai ashe duniya budurwar wawa lokaci lokaci ya zama na mu ya ka saba wadan suna jin haushin ka kai da maza gyara zuciya zaka ji dadi sarabu mai hakuri take da gabobi kashi yanzu da mun yi mutan gari sai sun ji lokaci lokaci ya zama namu lokaci ya zama namu an da dai na shawuya a waka ba da rashin kiyawa ba ba da rashin masoya ba ba hasadar magauta ba ba da yawan bukatu ba ba da shewa ba sai dai idan na yo ne ba za ta je da nisa ba kai ne ka ce da yo hakuri mai hakuri yake yin katari yau gashi mu ake yin nema sanadi na baitukan wakoki in kai hakuri a san da komai ka samu batun waka ana mun kada kuma an ji mawaka da yawa sun shigo har gonar mu sun ibi iri suna ta koyin noman mu mai kaho dan garba ka kala mu hasada ka dawo sha'anin ka Allah waye din kai muka roka ka kare mana hasada da jin zahin wani ka kare mana hasada da jin zahin wani